Damuwar rashin aure na ya fara bayyana a fuskokin mahaifana, na kuma sake fahimtar haka ne yayin da suka canja min fuska. Wannan ya sa nema na shiga damuwa da neman mafita. Barkanku masu saurare, barkanku da zuwa wannan dandali na kukan zuci. Wannan wani shiri ne da jaridar Wiki Times za ta dinga kawo muku duk bayan sati 2. Kukan zuci shiri ne wanda aka sadaukar da shi don wayar da kan al'umma game da halin rayuwa da mata ke tsintar kansu a ciki. Kukan zuci na ƙara zaburar da matan da suka fuskanci kalubale da su fito su ƙarfafa wa kansu gwiwa ta hanyar ba da waɗannan labarun ga jaridar Wiki Times. Wannan labarin da za mu gabatar tabbatacce ne ya auku, amma kamfanin jaridar Wiki Times ya sakaye sunar mata da sunar mijin da kuma garin da al'amarin ya auku domin kada su fuskanci tsangwama. Na sani sarai, daga tsaye akan kira ni 'yar boko. Sunana Wasila, kuma ni budurwa ce mai shekara 30 a duniya. Na tsinci kaina a gidan da ba a karatun boko, sai dai burina na yi karatu da kuma soyayyar da mahaifina yake nuna min ya sa cewa na samu ƙarfin gwiwa. Aka bar ni na yi karatun boko duk da cewa iyayena ba su da ƙarfi. Allah ya yi ni mai hazaƙar karatu, kuma hakan yana faranta wa iyayena rai. Musamman mahaifina, duk da cewa shi bai yi karatun ba. Ina da shekaru 18 a duniya a lokacin na kammala karatun sakandare. Samari suka fara layi a ƙofar gidanmu ana neman aure na, amma ban ba wa kowa fuska ba. Hukuncin da na yanke kuwa a wannan lokacin shine sai na yi nisan karatu kafin in fara maganar aure. Duk da cewa ban taɓa tattauna hakan da iyayena ba, ina da yaƙinin za su bani goyon baya. Saboda haka, na ci gaba da rayuwata ba tare da na ba wani saurayi soyayyata ba. A lokacin, mafi yawancin ƙawayena sun yi aure, kama daga dangi, ƙawayen anguwa da na makaranta. Ni ma kuma, an fara tambayan iyayena game da nawa auren. Sai dai, ba su da amsin da za su mayar, wanda hakan ya sa wata goggona ganin laifinsu, kasancewan sun bar ni ina abin da nake so. Lokacin da na cika shekara 21, na samu gurbin karatu a jami'a inda zan karanci chemistry education, kuma yayana ne zai ɗauki nauyin karatun. Hakan ya zame wa dangina na kusa sabon abu, suna ganin kamar hakan bai dace ba. A shekaruna na shiga jami'a ba tare da na yi aure ba, a irin tunani irin na dangina da mutanen da nake rayuwa da su. Shi karatun boko ba karɓaɓɓen abu ba ne, musamman ga 'ya mace. A ganinsu, hakan yakan yi sanadin lalacewar tarbiyya. Aure shi ya fi dacewa da kowace 'ya mace, ba zurfin karatu ba. Ban yi musu ga hakan ba, amma kuma bai kamata mata suna fuskantar tsangwama akan hakan ba ni a ganina. Duk da wannan ƙalubale, bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba, saboda goyon bayan iyayena ya fi komai muhimmanci a gare ni, kuma na samu. Kasancewa ta a jami'a ya buɗe min wani sabon babi ne na rayuwa da yake nuni da jarumtakata, duba da irin gidan da na fito. Hakan baya nufin cewa ba zan yi aure ba, ko kuma na fifita karatu akan aure. Sai dai, idan na tuna yayuna mata da yadda suke fama a gidajen mazajensu sanadiyyar rashin karatu, sai in ga ashe ilimi ma yana da rana. Kasancewar ɗalibi a jami'a yakan zo da ƙalubalen yau da gobe. Saboda haka, kullum ina mai ƙara jaddadawa kaina cewa zan yi iya ƙoƙarina don ganin cewa 'yan uwana sun yi alfahari da karatuna. A kwana a tashi har muka shiga aji 3, sai na ji sha'awar shiga hidimar siyasa ta makaranta don wakilcin ɗalibai. Ganin cewa babu mata sosai a hidiman siyasar ya sa na sake samun ƙarfin gwiwa, sai na tsaya takarar ma'aji, wato treasurer. An nuna min goyon baya sosai, wanda hakan ya sake ƙarfafa min niyyata ta yin siyasa. Ana cikin haka ne wata yammaci, babana ya zo nema na a hostel. Hakan ya bani mamaki matuƙa, amma farin cikin ganinsa sai ya danna wannan mamakin tawa. Kallo ɗaya na yi wa fuskarsa, sai na gan shi a turnuƙe, sai na fahimci akwai matsala. Bai yi wata ba bayan mun gaisa, sai ya ce ya ji labarin na shiga siyasar makaranta kuma shi bai amince da hakan ba. Sai dai na sani cewa ba sabon abu ba ne.
idan iyayenmu sun nuna ƙyamarsu ga siyasa musamman ga mata. Sai na yi ƙoƙarin fahimtar da babana cewa siyasar makaranta ba ta da wani aibu kuma ba shi da alaƙa da siyasar da ya sani. Sai dai duk kalamaina ba su yi tasiri ga mahaifina ba, inda ya ciro wata takarda daga aljihunsa yana buɗewa. Hotona ne na neman takara wanda duk wani bango a cikin makarantar yana ɗauke da shi. Ya dube ni ya ce, "Ashe wannan yana daga cikin burinki Wasila?" Muryarsa ɗauke da takaici ya ƙara cewa, "Ya dace a ce ko ina an manna wa duniya hotonki don su gani? Ko kuwa kina so in fara ji a raina cewa na yi kuskuren turo ki jami'a?" Kalaman babana sun yi tasiri wurin karya duk wani manufa da na ɗauka akan siyasa. Jikina a sanyaye na ba shi haƙuri tare da tabbatar masa cewa na janye ƙudurina. Burina kawai in faranta masa rai. Ko don kasancewarsa ɗaya tilo da ya damu da ya gana cimma burina na karatun jami'a. A shekarar da ya gabata na kammala karatuna na koma gida inda na tarar da sa'annina duk sun yi aure da 'ya'yansu. Duk ƙoƙarina na ganin mun haɗa kai mun ci gaba da zumunci abin ya faskara. Sai na zama saniyar ware saboda ba ni da aure. Ni ma sai na janye jikina. Bayan na yi bautar ƙasa na tsawon shekara guda, sai na bazama neman aiki har sai da na samu gurbin koyarwa a makarantar kuɗi ta sakandare. Duk da ƙarancin albashin da ke tattare da aikin nawa, bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba na rungumi aikina. Shekaru 3 suka shuɗe ina malamar aji, kuma na cika shekara 28 a duniya. Na shiga yanayi na matsin lamba daga wajen 'yan uwana ta maganar aure. Sai dai har a wannan lokacin, ba ni da wani tsayayye. Abin da kullum nake so mutane su gane shine shi aure lokaci ne, kuma 'ya mace ba ta zuwa neman aure sai dai a zo a neme ta. Sannan ko an nema, sai idan ya dace da ita za ta amince. Damuwar rashin aure na ya fara bayyana a fuskokin mahaifana, na kuma sake fahimtar haka ne yayin da suka canja min fuska, wanda ya sa na shiga damuwa don neman mafita. Ana cikin haka ne a shekara ta 2022 na haɗu da wani bawan Allah mai suna Ahmad wanda ma'aikacin gwamnati ne. Sanayyar da muka yi da Ahmad tun muna sakandare ya sa na yadda da soyayyarsa ba tare da an ɗau lokaci ba. Take ya nuna buƙatarsa na aure na kuma na amince masa da ya turo manyansa. Ba a kai ga haka ba, Ahmad ya fara ja baya da ni, sai na rasa dalili. Da abin ya yi yawa, sai na fuskance shi da tambayoyi don sanin me ke faruwa, inda ya bayyana min cewa iyayensa ba su yi amanna da soyayyarmu ba don na yi karatu har matakin jami'a sannan shekara ta 28. A cewarsu, na yi wa Ahmad tsufa da yawa. Haka muka haƙura da juna, muka yanke duk wata alaƙa. Sannu a hankali na rarrashi zuciyata tare da sabarwa kunnuwa na jiya tambayoyin yaushe zan yi aure daga wajen mutane. Ana nan sai wani ɗan uwana Mubarak shi ma ya fito ya nuna yana suna. Ba a ɗau lokaci ba muka shaƙu har ya fara maganar aure. Ba a kai ga hakan ba, wani lamari ya auku wanda ya bani takaici game da Mubarak, sai gashi ya nemi ya yi lalata da ni. Da na nuna rashin amincewa ta kuwa tare da ɓacin rai, sai na ga sam bai yi nadamin halin nan nasa da ya bayyana ba. Ja baya da na yi da Mubarak yasa ya dawo ya bani haƙuri tare da alƙawarin ba zai sake ba. Na karɓi tubansa duk da na fahimci tuban bai kai zuci ba. Mahaifiyar Mubarak wacce ƙanwa gun mahaifina take, ta samu labarin alaƙar da ke tsakanina da ɗanta a lokacin da yake shirin turo iyayensa neman aurena. Sai dai kash a karo na biyu na sake cin karo da kalubale irin wanda na samu da Ahmad. Take mahaifiyar Mubarak ta nuna ba ta so ɗanta ya aure ni saboda karatun da na yi a jami'a ya rage ni da tarbiyya da kuma kamun kai. Bugu da ƙari na yi wa ɗanta tsufa a shekaru. Abin da zai baku mamaki, a shekarun baya kafin na kammala jami'a ta taɓa nuna sha'awarta na haɗa alaƙa tsakanina da ɗanta. Amma sai gashi ita ta fara ƙyamata a wannan karon. Akan abin da bata da hujja a kai. Nakan zauna in yi nazarin yadda rayuwata take kasancewa, sai dai ban taɓa nadamin komai ba. Ilimin da na samu yana taka muhimmiyar rawa a rayuwata a matsayina na 'ya mace. Sai dai har ila yau fata na shine in yi aure ko don iyayena su samu nutsuwa. Har yanzu akan guji mace da ta yi zurfi ilimi musamman marasa aure. Ko menene dalili? Duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na kukan zuci.
jaridar Wikitimes tare da haɗin gwiwan ƙungiyar CJID su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Kamar yadda muka faɗa a baya, wannan labarin da muka gabatar tabbatacce ne ya auku, amma kamfanin jaridar Wikitimes ya sakaye sunan mutanen da kuma garin da al'amarin ya auku domin kada su fuskanci tsangwama. Ga duk mai son bada nata labarin, kamfanin jaridar Wikitimes na baku tabbacin sakaye suna da gari da duk wasu bayanai da za su iya alakanta ka da labarin. Za ki iya turo mana sahihan labaranki ta hanyar turo shi a rubuce ta wannan email kukanzuci@wikitimes.com ko kuma a kira mu ta wannan lamba 09021800574. Muna sake jaddada cewar labaran kukan zuci sahihan labarai ne da suka auku, ba wanda aka kirkira ba, a saboda haka jama'a sai a kiyaye. Ga masu sauraron mu kuwa za ku iya tafka muhawara da bayyana ra'ayoyinku a shafin sada zumuntar mu na Facebook a Kukan Zuci. Kar ku manta kuna iya sauraron Kukan Zuci da ma wasu labarai a shafin mu na yanar gizo da ke www.wikitimes.com. Ajibola Amzat tare da Nura Fago su ne suka tace wannan faifayin, sai abokin aiki na Abubakar SD. Ni Hafsa Muhammad Ibrahim da na rubuta kuma na gabatar nake cewa da ku mu kasance a shiri na gaba.